duba da wasu daga cikin 'yan baiwa ba za su fahimci yadda wannan yake ba, yadda ake yin abubuwan da suke ciki. Kamar yadda na faɗa, zan yi bayani akan daily road da za ka ke claiming kullum, sai kuma profit per hour yadda za ka ƙara abin ka ke samun wannan da yawa, coin da yawa kamar na hamster, sai tax da za ka yi, sai games da za ka buga da dai sauran bayanin da ya kamata a ce mutum ya gane. Sabida yanayin cikin yadda aka yi design ɗin cikin wannan ɗin ya bambanta da saura yadda aka saba. So idan ka danna ka shiga Telegram naka, zai kawo ka cikin Telegram maybe. So yanzu kun ga gashi abin da ya gwada min a nan, sabida na kunna profit per hour don danna claiming. Ga abin da na samu a awa, na samu guda 1,409 during your stays you are earning. Abin da wannan profit per hour ɗin na kunna, kamar yadda kan mutane ya kulle akan hamster, wai profit per hour da shi da ka yi amfani. Ta yaya an ce ga abin da za ka samu da awa ka ce da shi da a yi amfani? So sai mu je gaba. Yanzu na danna claiming. So a nan idan ka shigo haka cikin design ɗin application ɗin yake. Nan menene sunan shi? Home. Akan home. Nan friends. Nan shine waje idan da ka buga game da ka danna. In kai niyya ba sai ka buga game ba. Sai tax, sai lab a nan. So yanzu bari mu fara daga kan tax. Tax idan ka shiga kowa zai fahimci yadda ake yin tax gashi nan. Duk wanda ya nuna makin kamar haka so ya yi. Wannan kenan. Wannan tax ɗin ya yi, wa'innan ba su yi ba. Wannan na yi shi. So na yi wa'innan na ƙasan. Connect wallet, za ka yi connecting ɗin wallet ɗinka. Refer one friend, shi ma za ka yi claiming idan ka yi referring mutum ɗaya da su baka guda 10,000. Connect Twitter, idan ka yi connecting da Twitter naka da su baka guda 50,000. Sai wannan duka dai an saba da wa'innan. So na gaba za mu zo nan. Yanzu kamar nan idan ka dawo kan home, a nan akwai wannan da za ka yi boosting, yadda za ka ke samun wannan da sauri kenan. So za ka taɓa nan gurin ne. A nan ne za ka tara profit per hour ɗinka. So idan ka taɓa zai kawo ka nan gurin. Su ma rukuni ne yadda za ka yi. Rukuni ne. Akwai na level up, akwai na saurin taruwa da sauransu kamar yadda sauran mining yake. So idan ka duba a nan, engage system course da sauransu. Idan ka duba ga nan gurin, worry da engine, sai headquarter ne ko headquarter. So idan yanzu na dawo da shi kan nan worries ɗin nan. So a nan abin da ake bukata shine, nan kamar shine profit per hour ɗinka. Fire training za ka danna. Idan ka danna, wannan naka zai karu. Idan ka danna kamar ka siya, kamar bot ne na hamster. Da ka sissiye su, da ka daddanna. Za ka siya wannan ina level 2, wannan level 2, wannan level 2, wannan level 2. So bari danna wannan ya je level 3 upgrade. Za su ɗaukar guda 11,025. Na yi update. Kun ga ya koma level 3. Nan ya koma level 3, nan yana level 2. So sai na gaba wannan shi ma abin da zai baka per hour ne. Yanzu wannan yana level 1 ne. So idan ina so na ƙara gaba, yana bani 3K per hour. Idan ina so na ƙara gaba danna again update. So kun ga ya koma 4. So nan he headquarter, shi ma hakan ne.
Sorry, na yi maganan ƙara saurin mining ba a wannan ba ne, a Pixel ne. Shi ne cikin nan da akwai na ƙara saurin mining, akwai na profit per hour. Wanda shi ma in Allah yadda zan yi bidiyo a kan yanda ake dan da yawan mutane ba su fahimta ba. So sai nan da ka dawo form. Yanzu abin mining naka zai ke ƙara sauri, zai ke saurin tara ma. Sai rank naka idan ka kai rank, rank ba wai da kanshi dai je ba. Kai za ka je ka siya rank ka ta update. Yanzu wannan nayi update na shi ya kai har level 10. So shi ma saurin wannan ɗina yana ƙaruwa. Kun ga kamar yanda hamster yake reading da kanshi. Shi ma ga shi nan yana reading. Sakamakon me? Na tara profit per hour kuma na ɗaga ranking ɗina. So ga rank nan. Level up. So yanzu idan na danna a nan level up, idan ina son na je level 10, za su ɗauka guda 38,000. Dan je level 11 kenan. Yanzu ina level 10. Zan danna haka sai na danna update. Shi kenan ya kai ni level 11. So ya kai ni level 11. Ga kuma ƙarin da aka samu a level 11 ɗin, damage kaman saurin tafiyansa, yanayin tafiyansa da yanayin cikawansa. Okay sorry, wannan na ƙarfin power na mining naka kenan. Wannan ƙarfin jini a wajen buga game. Wannan kaman ƙarfin alburushin ka ne da sauransu. So bari mu je game ɗin. Shi ne yake da ɗan wannan a ciki. So idan da ka buga game da ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa da ka danna zai loading, zai ɗan ɗau lokaci kaɗan, misali minti 1.5 haka. So ga shi yana kan loading. Zai iya ma minti 2, ya danganta da ƙarfin network ɗin da kake amfani da shi. Tap to leave zai city, so za ka danna. So yanda ake yi, da ka kwantar da wayanka. Za ka kwantar da wayanka kamar haka, gashi sun zo suna harbi na. Za ka ke. Idan yanzu misali ka zo, ina ne zan danna yanzu. Za ka ke harbin su kana tafiya. Idan za ka yi kwana, za ka ja hannunka ne. Za ka danna hannunka. Za ka danna hannunka sai ka ja. Shi ne zai yi kwana da shi. Zai juya kenan. Wannan alluran da yake fitowa kamar ƙarin jini ne. Jininka zai ke ƙara irin sun harbe ka, ka yi sun ma injury. Za a baka wannan dai ƙara kamar life dai a sauran jama'a ne. Ɗan ƙara ma life naka ya kusan ƙarewa. Za ka ɗan ƙara. So wannan idan game ɗin ya fi kawo point sosai, za ka tara point. Game ɗin ya fi kawo point sosai, za ka tara point da yawa. Idan kana tattaɓa kan screen naka, kana tattaɓa. So bala'insu ya yi yawa. Sakamakon na tsaya sakamakon tsaya wanda na yi sai da na faɗi. So
idan za ka fita za ka danna nan biyu zai mai da kai baya, zai mai da kai ba. So sai wannan daily check-in ɗin da za ka yi a nan ne daily check-in. Daily check-in yana cikin tax. Idan ka danna gashi nan daily check-in kullum da abin da za ka samu. Gashi nan day 1, day 2 har zuwa day 2012 za ka samu guda miliyan 10.24. So na miliyan ya fara daga day 9 ne. So wannan ya ma ɗan fi na hamster kawowa.